إنا سمعنا أختنا شيئا عجاب قالوا كلام ta fuskar doka da tsare-tsare na yau da kullum na al'umma. Ta yaya ɗabi'u da halayen al'umma suka samu asali a al'adun Hausawa. Sannan kuma wani dokoki ne yanzu muke da su da suke fayyacewa ko kuma suke dakushe muhimmancin da matanmu suke da shi a rayuwar Hausawa. Ta fuskar doka, tsare-tsare waɗanda suke kawo ci gaba ko kuma koma baya, waɗanda suke dakushewa ko kuma ci gaban muhimmancin mata a rayuwar Hausa. An yi dokoki da yawa da suka danganci mata da yanzu, ana kuma kan yin wasu. To ko za ki ba mu haske ta wannan fannin ta hanyar ci gaba ko kuma ita ƙamace a da kuma a yanzu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwana barkanmu da yamma, ina farin cikin haɗuwa da ku a wannan yammaci na. Da fatan Allah ya ba mu kasancewa zama lafiya. To, duk da dai ta moderator ta juya tambayar zuwa kan matsaloli na doka, kafin nan ban zaci za ta shiga doka da yawa ba. Na duba abubuwan ci gaba na mace ta bangarori daban-daban. To amma tunda ta mai da ni dokan layi na zan koma ba ni da yadda zan yi. Akwai dokoki in har na fahimci tambayarta. Dokoki da dama wanda aka yi su. In aka fara daga kundin tsarin mulki na Najeriya shine uwar kowace doka. Sannan kuma duba da cewa duk wata doka da za ta biyo baya a gwamnatin jiha ne ko na matakin gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, ba wata doka da za ta zama tana da halacci ko kuma ta samu inganci sai ta kasance ta yi muwafaka da abin da kundin tsarin mulkinmu ya zo da shi, duba da sashi na ɗaya a ciki wanda ya ce duk wata doka da ta ci karo da shi, to wannan doka kowace iri ce ba daidai take ba, kuma daidai take da babu, da ita da babu wasu ɗaya ubansu ɗaya, ba mata tasiri a Najeriya kuma ba a san wannan doka ba. To ta wannan ɓangare idan a kundin tsarin mulki ne za ka ga cewa da dokoki da dama waɗanda aka yi duk da cewa kundin tsarin mulki na Najeriya bai tantance ya ce ga dokar mace ba ga dokar namiji. Doka ya ta citizens wanda su ne 'yan ƙasa waɗanda suke su ne za su ci moriya ko wannan amfani. To idan ana matsalar maganar mutum a karan kansa, yawanci dokokin nan za ka ba an fi ganin kallon dokoki da suka shafi fundamental human rights, wanda suka shafi 'yancin ɗan adam na ya rayu, na ya ci abinci, ya samu tsaro, ya sami ilimi, ya samu jin daɗi da walwala, ya samu kulawa da sauransu wanda aka yi tanadi domin shi ɗan Najeriya samu. To in wannan muka koma za mu ga cewa duk waɗannan dokoki da suka ba da waɗannan 'yanci, misali na magana da 'yanci na rayuwa da dai sauransu, sun tanade su don mata da maza ne gaba ɗaya. Kuma sau da yawa za ka ga mu ta ɓangaren mu ko in ce mutane arewaci a bangaren Hausawa, za ka ga cewa sau da yawa ba ma magana tasirin waɗannan dokoki tunda ba karanta su muke ba sanin su muke yi ba, sai yanzu da aka zo ana maganganu akan 'yancin ɗan adam sai ka ga mun zo muna magana a kansu. Sannan kuma in na gangaro kan magana bangaren mata sai ka ga cewa mata da yawa yanzu ana magana 'yancin mata ko kuma haƙoƙin mata, sai ka ga ta yaya wannan ya sa ci gaba. Ƙwarai da gaske waɗannan haƙoƙi da ake magana sun ɗaga martaban mata domin sun nuna cewa mata da maza a idon doka duk ɗaya suke,
kuma sannan sun nuna cewa yadda kundin tsarin mulki ya tanada a kare haƙƙin mace na ta ci ta rayu, a kare haƙƙin namiji na ya rayu, na ya samu tsaro, na ya samu girmamawa da mutuntawa da ingantawa a rayuwarsa, to ita ma mace haka kundin tsarin mulki ya tanada mata. In kaga akasin haka sai dai in ba a yi amfani da wannan haƙƙi yadda ya kamata ba. Sannan idan ka gangaro dokokinmu na jiha, musamman dokoki da suka shafi al'ummar ta Hausawa, musamman dokoki da suka shafi aure, su muka fi amfani da su. Za ka ga cewa idan ka zo kotunan na arewa, musamman kotunan addinin musulunci waɗanda suke amfani da kundin tsari banda na Najeriya, suna amfani da dokoki na musulunci wanda shi kundin tsarin mulki ya fi kallon shi a matsayin Islamic law of personal status, wato dokar musulunci wata shafi rayuwarka kawai ta cikin, ba za ce ta cikin gida kawai ba, amma wacce bata shafi matsaloli na criminality ba. Su waɗannan kotuna ba a ba su damar su yi aiki akan wannan bangaren criminal law ba, amma abin da ya shafi auratayya, gado, cinikayya ko kasuwanci, wakafi da sauransu, sadaka, musamman abin da ya shafi mace, auren da ita ko ingancin aurenta a musulunci, haƙƙinta a cikin musulunci a wajen auren nan, duk waɗannan dokoki sun zo da shi. Sai dai da yawan mu mata mun jahilci waɗannan dokoki ba kaɗan ba, kai mazan ma sun jahilce su, shi isa ake samun matsaloli da rigingimu na aure da har kullum ba za su taɓa ƙarewa ba, mutukar ba a sami yadda za a yi a gyara waɗannan al'amura ba. Daga cikin doka da ta fi damun mu wacce muke ganin an yi ta ne don taimakawa mata, musamman malam ya riga ya yi magana a bangaren addini, ba zan koma kan dokar ba, wala Allah in ya so a nashi lokacin zai daɗa koma yadda musulunci ya tanadi doka. To amma mu a kotunan mu muna da su, sai dai kawai wasu matsaloli da muke da su wanda sai yake jawowa ƙarshe maimakon wannan doka ta yi mace gata sai ta zo kuma ta cutar da ita, wanda a nan haka muna ta maganganu ana tattaunawa a san yadda za a yi. Misalin ita wannan doka ita ce, idan aka samu matsala tsakanin ma'aurata, kowa ya san hakkin saki akan namiji yake, miji yana da iko ya saki matarsa kuma babu wanda ya isa ya ce masa dan me yasa kai saki, ba za ka sake ta ba, hakkin miji ne absolutely kuma completely nashi. To duk da cewa musulunci ya ba shi wannan dama, sai ya kasancewa a wani bangare janibi daban musulunci sai ya ba mace dama a wani guri, yadda ba ta damar cewa idan auren nan bai yi ba ko ba ta jin iya zama da mijin, sai ta nemi a sake ta ta hanyar kulli. Shi kuma kulli yadda aka ba namiji haƙƙi na saki, ita kuma sai aka ba ta haƙƙi na yin kulli. Kulli haƙƙinta ne absolutely, kuma duk sanda mace ta je kotu ta nemi kulli ba a cewa me dalilin rabuwa da mijinki. Shi isa duk cases ɗin kul'i da za ka yi review za ka ga kalma ce guda ɗaya, na gaji wani sa'in ma rijistara ne zai gaya mata ki ce kina tsoron addinin ki ko kina tsoron kake saba Allah, wannan shi ne yaran, domin shi a ka'idar kul'i a musulunci ba kya bukatar ki faɗi dalili, tunda waɗanda suka zo kamar yadda hadisi ya tabbatar da malaman hadisi a nan, ta zo ta gaji da mijinta da wasu matsaloli, annabi ya ce to da masa da sadakinta sallallahu alaihi wasallam, amma bai ce me yasa za ki tafi da rabu da shi ba, to wannan haƙƙi ne nata. To sai ya kasance kuma akwai wasu wurare da misali musulunci ya sanya wa alƙali, shine zai duba ya ga shin a cikin wannan auren cutar da ita ake yi, misalin cutarwa ba ci ba sha, miji ya tafi ya bata tsawon lokaci da dama, ko ko a'a baya biya mu'amala aure da ita yadda musulunci ya ce, ko kuma a'a ila'i yayi da ita, musulunci ya yarda da shi amma kuma ya zarce iyakarsa ta yin ila'i, ko kuwa a'a bai zarce iyakarsa ta ila'i ba, dalilansa na yi musulunci bai gamsu da shi ba, to za ka ga duk waɗannan sai alƙali ya duba da kansa sai ya lalata aure ta hanyar hangen cutarwa. To ita kuma duk sanda mace ta ƙara kan cutarwa to sai tana da dalili, kuma matsalar da muke ciki shine sanda za a yi cutarwa ita da shi a ɗaka ne, waye na uku in dai ba CCTV gare su ba, so sai kaga ta rasa shaida, in kuma ta rasa shaida last sentence sai kaga wannan kes ya faɗi, in ta zo kotu ga cutarwar ga ta faɗi ga babu shaida kuma babu yadda za a yi, sai alƙali ya ce ba yadda za ta yi, ko dai a bi ko ta koma, in ta ki sai a ce to ta kulli, sai a sanya mata kulli ta yi,
sai ka ga gaba ɗaya kotun da lauyoyin da alƙalan da ɗan kallon da kowa ba wanda zai kuma bi kan waccan mas'ala ta cutarwa, waccan musulunci kowa ya san magana da ya akan daro akan cutarwa, ba wanda zai bi ta kai, sai ta bi ruwa ta bi iska, sai kuma a da ta biya sadaki. Kuma ga cutarwa da aka yi mata, sannan kuma ga ta ɗora sadaki ta daɗa mayan masa da kuɗinsa, kaga shi ba da asara kenan, tunda ba a gano inda ya cuta ba, ba da ilanta na doka ta kawo mataki. Gaskiya ne. Cikin minti biyu, dokokin na are they adequate? Do we need more? Cutarwa suna fayyacewa ne ko kuma ma kusarwa suke? Do we need a review? Do we need more? Muna bukata. Yaya position din yake? Muna bukatar review. Muna bukatar a buɗa su a kalle su a ga lalle a fitarwa da mace hanyar da za ta yi ta dinga samar da shaida, domin tun da Allah shi ya aure, shi ya saki, shi ya haramta cutarwa, kuma shi ya ce in an cutar da ita ga abin da za a yi mata, kuma a biya ta haƙƙinta. To yaya za a yi a ce wajen gamsar da alƙali akan hanyar da aka cutar da ita mace ta rasa, shi kenan duk matar da ta kai ƙara kotu akan darar ƙarya take kenan saboda ba ta da hujja? Ya kamata waɗannan dokoki a gyara su. Waɗannan dokoki lalle sun kawo mace tangaro a rayuwarta, kuma sun hana ta ci gaba, domin damammakin da Allah subhanahu wa ta'ala ma ya bata ba za ta samu cin moriyarsu ba yadda ya kamata. Na gode.